Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda a cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba ma mun zo muku da hanya mafi sauki da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da za ki bi domin ki hana kyankyaso. Ban san wasu yadda suke ce mara, amma na san kyankyaso sunan ya fi shahara da shi wannan kwaro. Kyankyaso, wannan kwaron da yake fitowa daga toilet, nanar masai. To wannan nanar masai da take fitowa a toilet, yanda za ki hana ta shigo miki wasu gurare da ba kya so, ko da cikin gida ne ko kuma cikin ɗakin ki ko kuma wani guri dai da ba kya so ta shiga. To ga hanya mafi sauki da zaki amfani da ita domin ki ga kin hana ta shigowa ko kin hana shi shigowa cikin gurin da ke al'amuranki. Yanda ko zaki, idan zaki hada wannan abun, ba wai abu ne mai wahala ba. Akwai wani gari da ake ce mar boric acid, yana nan ana sai da shi a chemist. In ka je ka ce a baka boric acid shi za a nema. Idan aka nemo shi sai a nemo fulawa, ba wai fulawa ba, gari kowane iri, ko garin fulawa ne ko kowane irin gari mutum zai iya samu, sai ya kawo shi sai ya samu. Yanda za a haɗa sinadarin shine, idan aka ɗauki wannan boric acid ɗin, kamar za a iya samun shi a kowane chemist, in dai chemist ne za a iya samun shi, in dai babban chemist ne gaskiya. Boric acid ɗin idan aka ɗebo kamar cokali biyu, wannan garin fulawar ko garin wani abu da aka ɗebo, za a ɗebo cokali biyu sai a haɗa su guri ɗaya, sai a ɗan zuba ruwa sai a kwaɓa shi. Idan aka zuba ruwa a kwaɓa shi, so sai a ɗan mummurza shi ya zama na kamar ƙanana a yi shi kamar ƙwallo kowanne daban-daban. Idan aka yi shi, so wannan sinadarin shine zaki je duk inda ba kya so kyankyaso ya biyo ko ya shigo, shi zaki ɗau wannan guda ɗaya ki ɗan manna a gurin. Inda ba kya so ya shigo ki ɗauka ki manna, ma'ana ɗakin ki ne sai ki ɗan manna tun daga kofa, in ta window ne zai ki ɗan manna, in ta ina ne ma duk inda ba kya so ya shiga, so sai ki je ki ɗan mammanna. Idan kika mammanna shi sai ki bar shi. So amma dai ana so dai a kiyaye, saboda akwai poison a ciki, zai iya samarwa da mutum illa, musamman yaro. Ko kar a bar yaro, tun da shi yaro mai biya na gani zai iya cewa bara ya ɗanɗana ko bara ya ci, zai iya sama mana matsala. Duk da dai ba wai direct poison bane ba, amma dai idan yaro yana ci zai iya sama mar matsala. So shi yasa zaki kiyaye shi inda kika san yara ba za su taba ba, bari har ya samu matsala, bari har ya sama musu matsala, ko in ce ba za su ci ba. So wannan shi zaki samu ki dan mammanna a duk inda ba kya so kyankyasa ne. Wannan idan kuna mamaki ku gwada, in dai an samu boric acid din nan an hada yanda aka ce a yi din nan, so insha Allah za ku sha mamaki yanda za ku ga kyankyaso baya shigowa cikin al'amuran ku inda kuke al'amuran ku. Dai an san kowanne gida ana iya samun kyankyaso din nan, amma kuma me ga yanda in dai kin bi za ki ga kin kiyaye kanki. Sannan kuma idan kika mammanna wannan dan abubuwan da kika mai da shi din, so ana so duk bayan wata uku za ki iya cirewa ki yi wani ki dora, in dai abin ya karbe kenan, kin ga kyankyason nan baya shigowa. Duk bayan wata uku za ki na iya sauyawa ki yi wani kisa duk bayan wata uku, wanda wannan na san an yi bidiyo akan shi sosai, amma dai ban taba ganin shi da yaren Hausa ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu bidiyo domin mu faɗa karwa da wasu matan, domin wannan abu ne wanda za san zai taimaka muku sosai, kuma zai ba da fa'idodi sosai, wanda insha Allah nan gaba ma an mun samu dama za mu kawo muku boric acid din da amfanin da muka yi da shi, da kuma yadda muka sarrafa shi muka yi amfani. Insha Allah a bidiyoyi na gaba mai bi za ku iya tsintar wannan bidiyo din. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu gyara mata, domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo.